sanyin na koyar da scrub da za ku yi amfani da shi domin ya gyara muku fata, ya sa fatar ku ta dinga laushi da glowing. Inda na samu tambayoyi kamar haka: shin za a iya yi a ajiye? Za ki iya yi ki ajiye kayanki ki dinga amfani da shi a hankali. Da abu uku kaɗai za ki haɗa wannan scrub ɗin, ya sa fatar ki ta dinga glowing tana sheƙi. Abubuwa ukun nan su ne shea butter da turmeric sai sugar. Ni dai a nawa na yi amfani da sugan Dangote. So kamar yadda kike gani, shi wannan scrub ne, ba wai bleaching yake sa ba ko ya sa ki fari. Abinda zai sa ki glowing, fatar ki ba za ta dinga bushewa ba. Kun ga a sanyin nan kuna buƙatar wannan scrub ɗin. Farar mace, baƙar mace duk za ku iya amfani da shi domin fatar ku ta dinga glowing tana sheƙi. A koda yaushe Big Collection nake gyaran jiki na mata, mai tabbatar da kin gyara jikinki ciki da waje ta hanyar amfani da ingantattun kaya masu sauƙi wanda zai inganta muku lafiyar jiki tun daga fatar gashinku har zuwa tafin ƙafarku. So ku tabbatar kun yi following ɗina, kun yi liking, kun yi sharing wannan bidiyon domin 'yan uwa su amfana da shi. Sannan abin da baki gane ba, ga nambar wayata za ki iya bi na kai tsaye ta WhatsApp ko kuma ki zo kan comment section ɗin ki tambaye ni duk tambayar da za ki ma. Sannan wannan scrub ɗin kamar yadda kike gani, wannan cocoa butter ne, shea butter ba cocoa butter ba, wanda kuka fi sani da man kaɗanya. Shea butter ne, man kaɗanya. Na tashi na zuba shi a ɗan wannan a guri, sannan kuma na sa mixer na yi mixing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Mixing ɗin shi na yi da mixer. Sannan idan baki da mixer za ki iya using whisker. Duk dai abin da yake available za ki iya using. Ni dai mixer na yi using, na yi mixing ɗin shea butter na kamar dai yadda kuke gani. Bayan na gama mixing, na zo na ɗebo turmeric ɗina na sa kamar yadda kuke gani. Shi ma haka zan ci gaba da mixing ɗin shi so gaba ɗaya. Ki tabbata kin yi mixing ɗin shi ya yi laushi. So daga nan kuma na sa sugar na Dangote. Za ki iya sa duk sugan da kike da shi available, amma ni na Dangote na sa. Na ci gaba da mixing ɗin su gaba ɗaya. Ki iya amfani da whisker ki yi. Da abin da kike da shi dai za ki iya amfani da shi. Ki juya shi sosai. Abubuwa ukun nan shi ne amfani da shi a wannan scrub ɗin. Kun san yadda sugar yake cire datti, ya cire duk wani baƙar fata, matacciyar fata. Kun san yadda turmeric yadda yake gyara fata. Shea butter ma wajen inganta lafiyar fata ta yadda fata ba za ta bushe ba daga nan ba. So ku tabbata kun jujjuya shi sosai da sosai. A sanyin nan kuna buƙatar shi saboda fata yana bushewa. Fata yana buƙatar kulawa sosai da sosai a wannan sanyin. So idan kika tashi, kika juya shi kamar yadda kika ga ina yi, sai ki samu 'yan robar ki kamar yadda kika gani, ki juye kayanki mai murfi. Za ki iya ajiye shi duk sanda za ki yi wanka ne, za ki yi amfani da shi. Sai kin yi wankan ki tas da sabulu, kin ɗauraye jikinki, sai kuma ki ɗauko wannan scrub ɗin da kike gani, sai ki bi ki scrubbing ɗin jikinki, ki goga a ko'ina na jikinki. Bayan fa kin yi wanka na ce, bayan kin yi wanka ba kafin ki yi wanka ba. Idan kika goggoga a jikinki, sai ki sa ruwa ki ɗauraye jikinki. Ki ɗauraye jikinki. A nan ne za ki samu best result. Best result, jikinki zai ta glowing, zai yi kyau yana sheƙi. Bayan wannan kuma a wannan rana ba lalle ki shafa mai ba saboda fatar ki za ta kasance da manta a jiki, ba za ta bushe ba. A sanyin nan kina buƙatar wannan scrub ɗin Hajiya. Idan kin ji daɗin wannan bidiyon, ki sa min thank you ko kuma ki min addu'a da fatan alkhairi. Ki ci gaba da bibiyan shafi na, za ki ci gaba da ƙaruwa a koda yaushe. Big Collection ta ku ce.